Rayuwar soni da na duba akwai wahala gwamnati. Wata ranar taimaka zafi za ta saka ka gigita. Mai sashi makaho ne inda da ya riga ya farta. Labari ne zan baku wata ɗiya ko kun santa. Ita ce nan Zainabu Abu kun ga ɗiyar Barnawa ce. Mai tagwayen suna Zainabu ai yar baiwa ce. Zainab ai ta mini laifi zuciyata ta sace. Kallon farko da na yi mata kunga tunani ya kwace. Wata rana ran Asabar ne da yammaci in ban manta ba. Na fito dan shawagi na ina tafiya ta kan turba. Anan ne na yi sake zuciyata ta mini kankan ba. Gashi salanta daban yake ko maganar ta bakare na ba. Daga nesan nan da na ganta tunani ne wai wace ce. Wannan Hausawa ce ko dai diyar Larabawa ce. Na ce ko dai wannan Fulani ce ko na zauce. Na ce ko dai wannan daga jinni take dan mai kyau ce. Sai ta ce assalamu alaikum malam ko ba ka jina. Sunana Zainab Zi daga Maiduguri kuma bako ce. Ni dai shi wace yar Borno sannan yar makaranta ce. Da hutu an min yoto aiki na fa ziyara ce. Sai na ce wannan zangon a Kano ne zan je in wuce. Akwai wata yayata a ina take shine na wance. Na yi yawo na wahala kuma gashi wuyata an kwace. Gashi dare yayi ka bani masauki in zauna. Sai ta ce taimako za ka yi mini ko a ina ne zan kwana. Sai na ce haba baiwar Allah ba wai sai kin roƙe ni. Sai na kai ta gidan antina domin duk mace kwai rauni. Ban aune ba Zainab Zi ta sani aso mai kin launi. Soyayya ta nisa sati na ɗaya na hau zauni. Tana so na ina son ta mai yi sauratin da ta so ni. Sati na biyu sai ga Zainab ana cikiyarta da hotonta. Sun matsa gun neman ta suna ta kiran an sace ta. Sai na ce malam wannan muga hotonta ai na son ta. Sai na ce musu na waye ta tana zaune a gidan yayata. Ko da iskewar mi gidan zazzabi ya kamata. Taifon ne mai zafi ba ta motsi muka iske ta. Anan ne suka kira 'yan uwansu domin an ganta. Banyo aune ba motoci ne suka zo unguwata. Ashe sojoji ne satin su ɗaya na nemanta. Suka ɗaura min ankwani ne wai wanda na sace ta. Kuma ne mata allura ba ta motsi domin manufata. Bayani duk nayi sun kasa fahimta ta. Ashe yar Mejo ce shugaban sojoji can Borno. Daga nan suka ɗauke ni suka ɗau Zainab kuma sai Borno. Yan uwana sun tafaki abba na ya je Gano. Sai yar yayata tana kukan zanje Borno. Mun ɗau hanya ina addu'a ko ta farka. Mai zai faru da ni ne komai ma na saka. San Zainab ya yi tsiro tunda ta yi min shuka. Ku biyo labari na kashi na biyu a garin Borno. Labarin Zainab ne kashi na biyu. Labarin Zainab ne kashi na biyu. Zainab a dalilin ki na gaza bacci. Idan ba ku manta ba mun dau hanyar mota garin Borno. Zainab. Sarauniya TV tashar al'umma. Rayuwar soni da na duba akwai wahala gwamnati. Wata ranar taimaka zafi za ta saka ka gigita. Mai sashi makaho ne inda da ya riga ya farta. Labari ne zan baku wata ɗiya ko kun san